Abban Galadima TV tashar nishadi. So tintini kai ki bar ni ba zan iya rayuwa ba ki gane ina rasa ki kushewa za na je kin ga sanki a zuciya barbaje ina kiranki ki amsa zuciyata ta huta takura zuciya ke na zaɓa na kira ki sarauniya farin ciki na ganki masoyiya samin ki shine muradin zuciyata rabauta zanayi tunda sanki ban kira shi da tausayi tallafa mun cire na yanayi na dimauce ki duba duk jiki ya jigata zan mijinki ki zan matar gida mu tsara soyayya mu manta mahassada mun yi dace a tafkin so da kauna za mu huta akwai al'ajabi so makaho akwai shi da ladabi na amince ni ke dai zanabi ban gudunki ko zan rasa rayuwa na aminta sani na rikice dubun mutane suka ce na haukace tunda sun ce to ni mai zana ce gaskiyarsu abinda suke gani shi za su furta shi dukan kula so da kauna daban suke na kula da an taɓa ki to dole na hassala san ki ya ɗarsu a zuciya ya riga ya
nake yi, ruwa na idaniya ya siyaya. Karki manta mu dau alƙawari, ba rabewa komai wuya ko haɗari. Waɗansu burinsu su gan magarari, ya ki mai sona ki dawo zo mu je can mu kaɗaita. Abban Galadima TV tashar nishadi.